Salamu alaikum. Sannin ku ba? Ya ana dan wasa ne? Ya wato ai wanda ku dana saboda gobe mun je kotu za mu karɓi kujerar mu. Labari ya zo? Yanzu muka ji gidan rediyo da gidan TV suna Allah, to ai ni ko ina zuwa nake yada. Sun gama maku gobe za a bashi. Allah da. Kuma sannan motar ka din kun yayi nesa ku lalubo su. Yana nan ma a kusa. Yana nan a kusa? Yana nan a kusa. To dan ko da ta kwana ta tashi aka ce zaben za a sake za mu dangala. Da shi muke yawo ma. Gobe muna kai takardar kotu magana a ƙari. Dan haka za mu je can su ma mu gaya musu mun gode. Salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Gobe ne fa. Kaga me gida. Gobe ne za mu kai takardar kotu. Salamu alaikum. Yin gwanaye. Salamu alaikum. Bari in gyara ma maganar ka. Ka daina cewa gobe za mu ci. Ka ce gobe za mu karɓi kujerar. Gobe za mu karɓi mulki. Ai gobe ne za mu karɓi mulki. Ani azar ina ne ta da gobe zan karɓi mulki Allah ya. An gama. Ai wannan da kuka ji ana ce mun sarkin yakin gwani muna karba a ranar za mu da wannan Na ka sani ni yanzu tsayi wanda kaga muna yi wannan zan tura shi sama wannan zan tura shi kasa a je a kuma zan yi nan yawwa a sake to tunda ni na fito ni kuma nan zan yi